Ali Muhammad Indi yana san barka. Sai members ɗin na gidan a yanzu su zan sanya, sun yi min gata ai a dole ne na faɗe su. Yanzu za na faɗe su ku bi ni don ku ji su, sun yi min gata ai da ni da su ba warewa. Yusuf Jamil birnin kudu na gaishe ka.
barbar